garin da ya zo hira ya zo min da lemu kwara biyu shi guda ni guda sai ya ce in sha to dan sha sai maye ya kama ni kwana ya kwashe ni ba sa abin da aka ci gaba ko nake falkowa ya yi amfani da niya sai ni ce mashi ka aikuwa ni ka mana rashin mutunci saboda ni ban yada yin wanga abu ba ana nan wata sai ya ɓace mani ma'ana ciki ya shiga ta buɗe baki da kanta ta ce man ko ta halin yaya in dai ta samu yartaka sosai mun yi aure. Idan wannan ne karan farko da kake kasancewa tare da mu za mu so kai mana subscribing da kuma following din mu da ma sharing da ma danna kararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. Aisha. Shekarun ki nawa? To sai na kai ga 20. To ga kikin zo a wannan kai asali ina ce? Ni ya asalin tsafi. Ga kikin zo a wannan ofis me kawo ki? To na zo na kawo korafi na dangance da mutala wanda ya so ni da aure muna soyayya ta aure da shi ya sai ni ce ya tura gidanmu sai ya ce mana to daga nan da ya zo hira ya zo min da lemu kwara biyu shi guda ni guda sai ya ce in sha sai ni ce mashi sai na ta gida sai ce a ki sha mana ni kuma sai ya sha nashi ni ma sai na bude na sha to dan sha sai maye ya kama ni kwana ya kwashe ni ba sa abin da aka ci gaba ko da nake falkowa ya yi amfani da niya sai ni ce mashi ka aikuwa ni ka mana rashin mutunci saboda ni ban yada yin wanga abu ba ana nan wata sai ya ɓace mani ma'ana ciki ya shiga na sanar da shi na ce mutala kaga abun nan da muka yi ciki ya shiga gare ni sai ya ce to in zubar da shiya in kuma na yadda na faɗa ma wani zai kashe ni ka zan harka rayuwa mu yan ƙauye tsoro gani kai kashe ni da zai shi yasa abban bayyanar da shi ba faɗa mu kowa ba ciki ya ta girma da haihuwa ta kama yanzu nan Allah ya samu na hannu wani ya samu hannu ya turo muna ina neman a bidan ma yaro matsayi ga uba ne kin taba aure? Na taɓa aure. ‘Ya'yan ki nawa yanzu? ‘Ya'ya na 3, 4 dai sun da gwada ya rasu to yanzu akwai 3 lahiyayi suna nan. Akwai 3. Tun bayan da ya zuba maki wannan maganin, akwai wani abu da ƙara shiga tsakanin ku da shi ya? A'a. Wani abu ƙara shiga tsakanin ku da shi wani ma'amala? Tun daga wannan lokacin da muka yi wannan sai an ka kai ƙarshe. To kun yi yunkuri kila a can ƙauyen kuke kokari ki sanar da wasu ko kuma wani abu haka? To saboda ya ce zai kashe ni ban haɗa kowa ba gaskiya. To kuma ba tilasta ke yi ba wai ba ki cika hayacin ki ko da ya lalatar da kiya? To yanzu da kin ka haihi ɗanɗan shi ɗanɗan wata ne nawa? Duka ta jima'a gara ta wuce ma satin mu 3 da haihuwa. Wa ya ɗauki ɗawainiyar haihuwar? Ba wanda ya ɗauka mahaifiyata dai haka na ita ta hawa man ɗauka tun da har likita ma sai da an ka kira mani. Amma sai dai mahaifiyata ta biya su. Ba wanda ya ɗauki ɗawainiya. To shi yanzu ya ce akan yaron? To shi bai ce komi akan da. Tun da shi dai bai ce mamu komi ba ko da aka haihuwa ga tun da ko yanzu dai da ma an kai mai bayani sai ya nuna cewa shi bai san ya mace kuma ni shi na sani kuma shi ya aikata min haka. Baki taba ba kowa kanki ba sai shi? Sai shi ya. Tun yaushe kun ka rabu da shi mijin naki? Rabuwa kin kai da shi ko kuma rasuwa yi? Rabuwa ce ta haɗa mu da shi. Tun yaushe kun ka rabu? To yanzu dai da rabuwar mu da shi shekara ta 3 kenan nake. Da rabuwa da mijinki? Ya shigo cikin shekara ta 3. Akwai awo da yawanci hukuma ake yi a asibiti domin a tabbatar da cewa mutum dan ɗane ne ko ba dan ɗane ba ne. Idan aka ce a wannan awon kina shirye da awon na awon? Tun da inda shi na sani. To ga kikin zo a ita wannan kungiya me kike so su maki? To ni dai ina so a yi awo a gano cewa ɗanɗa na mutala ne an sha abu ne ma'ana ya maɗa in suna zai mashi in ma ba suna zai mashi kagare an daraja da ba a tuzartar da shi ba. To Allah ya samu dace. To bayan kun abin ga ya magana a wurin da ya ce da zai aure ki. to tun da muka yi haka na ashi kenan ma daɗa batun magana aure ta ƙare shi ma in ya gane ko magana ma bai mana kan hanya sai da ya wuce in wucewa ta.
to Allah samu dace. Me ya cikakken sunanka? Jamilu Tsafe. Ka daga murya. Jamilu Tsafe. Shekarunka nawa? Za su kai 35. To ga wannan bayo Allah ta zo a wannan ofis tana koken cewa ka zo wurinta da sunan zaka aure ta, da ƙarshe ka ɗauko kayan maye ka bata ta sha kai lalata da ita, wanda yanzu har an waye gari ta haifi ɗan ɗa sanadiyar abin da kan mata. Me gaskiya abin? Gaskiya wannan lamari, wannan yariya mun yi soyayya da abikiyarta ɗab da ɗab suke, gangaɗin aure abikiyarta. Allah ya ma abikiyarta ya wafati ta rasu. Yaren nan ta taɓa buɗe baki da kanta ta yi min bayanin cewa a tunda Allah ya anshi waccan baiwa Allah, tana son in taimaka mu ya aure, in nuna mata ba shi ne ba su gabana. A ranar duk da na gaba yau Allah nan ga hanya ganin wacce na kai mata, don haka hankali na bai kwanta ba da wannan. Ta buɗe baki da kanta ta ce ma ko ta halin yaya in dai ta samu yarda ka sosai mun ya aure. A haka muke da ita, ana nan sai ga wannan abu. Mun yi zama da ita ya kai wuri uku ko uku. Mun yi zama a gurin galadiman, mun yi zama wurin DPO tsunami, mun yi zama santara. Yanzu yau ina nan sai ga takarda an ce ana nema na nan. Kai ka taɓa soyayya da ita? Wannan ban taɓa soyayya da ita ba, na dai da abiketa. To magana ka taɓa sa mata magani wurin da ka zo wurin ta? Ban taɓa ba. Ban taɓa ba. Baka taɓa unwan da ita ba? Ban taɓa ba. Magana to cewa da kace idan ta ce ka ce idan an haihu wai ko in ce idan ta faɗi ma wani za a kashe da me gaskiyar magana? Ban yi ba. Duk ba kai ba? Ban yi ba, don a rayuwa ta ban hata haka na musulunci ne. To yanzu gashi an zo a shi wannan ofis. Na'am. Kuma duk abubuwan da ta faɗa ka ƙaryata. Gaskiya ne. Yanzu kuma akwai kalar bincike da aka yi na zamani na tabbatar da cewa ƙwayoyin halittar ɗa na mutum ne. Gaskiya ne. Yanzu ka shirya a yi wannan binciken a kanka? Yanzu kan hanya nake. Kan hanya ta ta a yi binciken nan. Ka yadda ke ka wani na yadda ranka da ka yadda duk binciken da za a yi? Ai ranka da. To kai ba ka ganin cewa duk garin ko ba kai ɗaya an namiji da tan maka zafi? To ni abin da ni rike wancan soyayya da ne da abikiyarta ta nuna sai ta auren, kuma ni ba na hangen auren, don ba ni ganin ni kwata-kwata ba ta shigo tsari na ba saboda Allah. To ni ko shine kawai na rike. Amma duk binciken da za a yi domin Allah na aminta a yi shi. To idan binciken ya tabbatar da cewa kila a kainin mata cikin kuma wancan ɗin naka ne, ka yadda duk hukuncin da za a yanke maka ga a ɗaga maka kafa? Da na ci ai dole ma in rungume shi, dan da an yi bincike abu ya kai ƙarshe ai an gama ranka da ni.